annabi ne. Rings baya mana tsada sabida wankan annabi ne. Ku tashi ku taka happy maulud ne. Ku tashi ku taka uwar annabi ne. Ku tashi ku taka sai da Fatima ne. Shi fa annabi wankansa daban ne, gaye ne, kun ado gwani ne, kyakkyawa baban kyau kai ne shi. Kansa kyau kai kake masa kyau, a gaban ka yake ladabi mai kyau, ya jinjina ya ce ni ba ni da kyau. Mai girma gol din Allah ne, lu'ulu'u zinare na daban ne. Dan Allah kar ku kira Yusuf, kun kyau mazu ai kai ne. Mu fa wanda radin mun yayi. Wayyo kyau sai manzon Allah, wayyo kyau sai manzon Allah, wayyo kyau sai zinaran Allah, wayyo kyau sai hulun Allah, wayyo kyau sai zakin Allah, wayyo kyau sai wisin Allah, wayyo kyau sai kawarin Allah, wayyo kyau sai majajin Allah, wayyo kyau sai ku tashi ku taka abi maulud ne.